kuma da haka Buhari ya rusa wannan yankin na arewa, aka rufe mana bodojinmu kakaf, ya talauta mu, ya karya 'yan kasuwa. Allah ya isa, ba za mu taɓa yafe masa ba, wallahi ba za mu taɓa yafe masa ba, wallahi ba ma masa fatar alheri. Kuma yanzu yaya kake tsammanin wani ya zo ya buɗe bodojin? ɗan arewan ne fa ya kamma ya kulle. Buharin nan ya fi kowa sanin moriyar boda da ake ci, domin shi ɗan Daura ne. Kilomita nawa ne tsakaninsa da boda? Za ka iya kirga akwai wata gwamnati da za ta iya ba wa mutanen da suka rasa ayyukansu wani aikin? Babu, ita ƙarya ne. Mutanen da suke cin abinci a jikin wannan boda, ana harkokin arziki. Wannan matsiyacin mutum ya zo ya kama bodojin nan ya kulle, aka zuba mar ido ana kallonsa, aka ce kaya sai dai a shigo da shi ta Lagos. Ba shi ya buɗe ƙofar wannan fitinar ba? Yanzu idan Buhari ya zo ya kama bodojin nan ya kulle, yana ɗan arewa, ka gaya min waye kuma zai zo ɗan kudu ya buɗe? Kuma 'yan arewa suka taru suka zuba wa matsiyaci ido har ya gama mulkin, ba su kalubalance shi ba. Yanzu kuma ɗan kudu ya hau, wanda dama su aka taimaka da aka rufe bodojin arewa. Kuma yanzu ɗan arewa saboda son zuciya wai ga wai ya zo daga cikin abin da yake aibata Bola Tinubu shine akwai rufe boda. Akwai rufe boda. A lokacin da Buhari ya kama bodojin nan ya kulle, in ka yawaita magana ma wasu wani ɗan arewan zagin ka zai, saboda shi ma'asumi ne, baya kuskure. Ka yawaita magana zargin ka za a yi. Kai 'yan arewa ma a lokacin za su iya kulla maka wani sharri ma a kama ka. Billahi la ilaha illa huwa, su ce ai ko shigo da makamai kuke yi, ko kuma kai yanzu 'yan ta'adda kake karewa. Aka kama bodojin nan aka kulle su har yau ko ba a san ranar buɗe su ba. Wanda Allah kaɗai ya san mutanen da Buhari ya jefa cikin bala'i. Ai a lokacin an ɗauko wani report, in kai mai imani ne na rantse da Allah, report ɗin da DW suka ɗauko ba za ka iya kallon wannan report ɗin gaba ɗaya ba. Haka abin nan RFI su ma sun yi wannan report ɗin. 'Yan kasuwa ne dubbai, jarinsu ya ƙare, kayan shagon ya ƙare, ba su da hanyar da za su iya sayowa saboda an rufe bododin Najeriya da Nijar. 'Yan kasuwa a Damagaran, 'yan kasuwa irin su Mata Mai, 'yan kasuwa a su Maradi, kayan shagon ya ƙare tas, ba hanyar shigo da wani sayo wani. A haka suna gani suka karye. A lokacin da aka rufe bodojin nan an ɗebi kaya tireloli, billions of naira aka yi asara. An ɗebi kayan albasa, kayan gwari, an tafi da su kawai kamar wasa, aka ci a rufe boda. Haka kayan suka riɓe a wannan wajen. A nan aka kakkarya mutane, a bari ma waɗanda suka zo ɗin su wuce kawai, ai doka ce, babu. Haka kayan suka riɓe a wajen. In kana da imani ba za ka iya kallon report ɗin duka ba, wallahi za ka saka kuka. Yanzu waɗannan mutanen duka fa Buhari ne ya jefa su a cikin masifa. Yanda ya jefa su a masifa, Allah ka jefa shi a masifa. Ba za mu masa fatar alheri ba. To da ya cuci wannan al'ummar. Haka ya zo isan galtar da shekara 8, ba za ka iya nuna kwakwaran abu ɗaya da yawa yankinsa na arewa ba. Hanyar jirgi wannan aka faro fa, hanyar jirgi aka ce to a fara daga arewan na kudin, ana a zo a haɗa a tsakiya. Arewa ba ta samu wannan mutuncin ba. Yanzu ka ji ana magana hanyar jirgin? Ruwan nan da 'yar aduwa ya ɗau azamar jawo shi, Allah ya ɗauki ransa, wanda shi wato yake ganin masu 'yar ado ba mutanen kirki ba ne, shi ne mutumin kirki, tunda sun gayyace shi a gwamnatin haɗaka ma yaƙi. Har ya sauka maganar wannan ruwan ma ba a ƙara yi ba. Yanda Lagos take da ruwa, mu ma muna da ruwa. Yanda za a shigo da kayayyaki, mu ma za a shigo da shi. Ba gori ya ƙare ba. A hakan ne kuma yanzu wasu shashashu suka bayyana, wai suke cewa mu wallahi inda ɗan arewa fito. 'Yan arewan ku ringa yin istisna'i.